Rayuwa da lokaci, rayuwa da lokaci, masu yin kulafici, ku yi amfani da lokaci, amana karkuci, rayuwa da lokaci, rayuwa mai lokaci ce. Rike Allah za ka dace. A gaskiya maganar gaskiya ba wai abu ne yake sanki. Ni ne nan wanda nake sanki. Na dai kasa gaya miki ne bisa dalilin cewa kin yi min kwarjini a wannan lokacin. Ba zan iya faɗa ba. Shi yasa na wayance miki da abokina ne yake sanki. Amma ina fatan za ki yi min afuwa. Kai amma ka ban mamaki. Na me kuma? Daman kai kake so na ka dinga kama ka wayance min da abokinka ne yake so na? To ai kin san ku mata mu muke ganin ku mu ce muna so. Ba ku ke ganin mu ku ce kuna so. Sannan in mun gan ku mun ce muna so sai mun yi ta wahalhalu da miye kafin ga kwarjini sai ku yi ta mana yanda abin da zai dai ba za mu samu abin da muke so. Sannan kuma batun auren kawaki da kika na fasa kwata-kwata ba laifi na bane. Na ganki ne a wani guri kin fito sayayya kafin wannan lokacin. Daga nan kuma ban ƙara ganin ki ba sai a ranar da muka zo neman auren kawaki sai na ganki a wannan cikin gidan. Sai na yi tunanin cewa in kuma na ce ina son ki kin ga soyayyar mu da ke ya rushe, kuma in ta rushe kin ga burina bai cika ba, ya burin kawarki ne ya cika. Shi yasa na yi amfani da wannan damar na ce ba na son ta, amma ina fatan baki ji fushi ba. Ka san dole ne na ji haushi na fasa auren ƙawata da kake. Shikenan ki haƙuri duk wannan abin ya wuce. To Allah Ubangiji ya zaba mana mafi alkhairi, kuma Allah ya sa soyayyar mu ta dore ta kai gaci. Amin summa amin. Me faru? Wallahi dad ina ne gashi nan zuwa. Ke, waye wannan? Daman. Shut up! Shiga gida! Kai ɗan wane ne a garin nan? Ɗan gidan Malam Abubakar ne, ladan mai kiran. Tom, daga yau karin ƙara ganin ka a gidana. Kuma ko a ina ne kar in ji kar in gani a ce an ƙara ganin ka da ita. Ka ji ni? Kauce mana! Wannan yaron bai san ko ni waye ba. Amma idan na ƙara ganin shi a gidan nan zai sha mamaki. Wallahi akan ƴata zan iya batar da ko ɗan wane ne. Ina ma da babanka yana da kuɗi. Ko an ɗauke ka ba wani abu za a samu ba. Tun da ta daga taburman masallaci sai butocin masallaci, watakila sai laspika. Shi ne kawai abin da babanka in ya mutu zai bar mu. Amma dai shi kenan, idan kere na yawo zabo na yawo, wata rana za a haɗu. Hello Oga, ka gama da su ne? Alloba ne. Annoba? Mai gidan kama da na gama da shi.
ya rage saura kai. Annoba? Kai ba ka nuna min cewa kai ma jan wuya ne ba? Wai kai kana bacewa. Kutuma durin wannan kai. To bari ka ji annoba. Kai dai ka ganni ganin zahiri. To kar ka taɓa tunanin dan ka kashe ɗan sa'a. Kaman ka kashe maciji ne annoba. Baka sare kansa ba. Sannan kuma bari in gaya maka. Ni fasta. Ni ne nan zan zama magajin ɗan sa'a. Kuma annoba daga yau kar ma ka ƙara kirana da fasta, ka kira ni magajin sa'a, domin wallahi maza bisa kanka. To kai da wacce rinjina ma za ka yaƙe ni bayan dilla su cinye kuɗe ba ɗaya. To ma haɗin ba safarin ginci lallai. Rayuwa da lokaci, rayuwa da lokaci, masu yin kula fici, ku yi amfani da lokaci, amana karkuci, rayuwa da lokaci, rayuwa mai lokaci ce, rike Allah za ka dace. Rayuwa da lokaci, rayuwa mai lokaci ce, rayuwa da lokaci, rayuwa da lokaci, masu yin kula fici, ku yi amfani da lokaci. Wato abin ya bar kofar gidana har ya dawo cikin gidana, which means zan iya ganin ka kenan dare a kan kujeran falo na ko da yake ba laifin ka bane. Annoba me kuke jira da shi? Har kai ka san authority ka shigo kana magana ka san ko da waye ita tun da ko da waye kake da ke nan baka san na neman ka ba ko? Wani irin aiki kuke min yanzu? Wani irin aiki kuke min yanzu na ce? Me ya faru da kamun waya kake ce min wai har wani yaro an kashe shi a cikin yaran mu? Oga bana nan su ne kawai sai kai amma kar ka damu wannan ba ta hana ma wannan aiki. Ina ka je? Me yasa baka point of duty har wannan abin ya faru? Sorry oga. Rigimar duniya. Rigimar duniya. Rigimar duniya. Da me rai ake yi? Idan kana so zamantakewa ta da kai ta yi daɗi ka koma ka gyara kuskuren da kai. In kuma ba haka ba. Allah biya dai oga. Allah biya oga. Sorry oga. Kai. Kai. Ina so ka gane matsayin da kake fa wai iya ne wai mu ma fa
Rayuwa da lokaci. Rayuwa da lokaci. Hey! Wani ya kuskure ya taɓa yaran. Kai annoba kake kowa? Ni wallahi abun ma ni ya bani mamaki. Dama ashe labarinka ya ma fi ganinka. Ni na ɗauka zan ga wani rikakken jan wuya da wasu arna a bayansa sai na ganka da wannan ƴan tsakin. Kai! Wato abin ya bar kofar gidana har ya dawo cikin gidana, which means zan iya ganin ka kenan ɗare-ɗare a kan kujeran falona. Ko da ke ba laifinka ba ne. Rayuwa da lokaci. Kun manta a dokan aikinmu babu kuka? Kai! Bai kamata a ce don mun je mun ci galaba a kan yaran annoba ba, a ce mu zo mu zauna mu zira ido kara zuba, bai kamata ba. Wani irin aiki kuke min yanzu? Sai na aika ɗanka lahira. Rayuwa da lokaci. Billahi la ilaha illahu alaihi wasallam. Ina gaya muku wannan sabida haka bai kamata a ce mun zauna mun zira ido ba. Kai ƙarya kake wallahi. Ogan kake gaya ma wannan magana? Ko gidan wa kake ba? Har kai ka san authority ka shigo kana magana ka san ko da waye ita. Rayuwa da lokaci.